yaushe za na ganka ne, yaushe za na ganka ne. Rabi samu ganshi har ni ma sha'iransa ne. Rabi samu ganshi har ni ma sha'iransa ne. Mai kyautar girma ƙaunar ka Idris ita na rike, ya Rasulullah yabon ka ba zan daina ba. Mai kyautar girma ƙaunar ka Musa ita na rike, ya Rasulallah yabon ka ba zan daina ba. Mai kyautar girma ƙaunar ka ni dai ita na rike, ya Rasulullah yabon ka ba zan daina ba. Mai kyautar girma ƙaunar ka nima ita na rige, ya Rasulallah yabon ka ba zan daina ba. Allah mai girma sunan ka shi na saka fari, sunan ka Ar-Rahman mai jawo duka alkhairi, wanda ka yarje mai ya fice dukanin sharri. Ni kam nai shukuran ka bani ka kuma min ƙari, a yaban sallallah an san da suna na gari. Musa ya mujiji sahawa ta abun garba. Subhanaka zulman nuzul jalala a amshi bukatata, kai ta yin yabon manzon Allah anan ka fahimta ta. A sai ta kalamai na Allah a ciki a cire wauta, kai ta yin sako da yaushe kowa ya ji shi da muryata. Begen manzo na mai kyawun sawaye, ya Rasulallah yabon ka ba zan daina ba. Sannu amintacce mai daraja angon kubura, ruwan wanke zunubi ya wanda san baya kura. Gani gaban ka inai ma kirari abban za'ara, balaraban asali wa zai taɓa ka na mai kara. Sai nai mai kaca-kaca na ya mutsa shi kamar shara, wallahi na rantse Musa ba zan kafara ba. Ban san komai ba, ban san mai zan furta ba, saƙon zuciyar da nake ta so na faɗa ban ida ba. Ko yaushe ta min zafi idanuwa na ta zuba, da rashin kallon fuskar manzon Allah mai kyan haiba. Wayyo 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 Allah a share kukana, nai ziyara gun Rasul babba dan babba. Tafiya zaf-zaf Rasul mai kyan sawaye, gashi cikakke gashi da haske mai kyan halaye. Annabi ya fi ka a komai kuma kai ɗin kowaye. Duk wanda ya raina gwanina ni sai na yi masa tawaye, domin sa kai min komai mata da gida da iyaye. Ya Rasulullah yabon ka ba zan daina ba.
kyautar girma ƙaunar ka Idris ita na rike ya Rasulullah yabon ka ba zan daina ba. Mai kyautar girma ƙaunar ka Musa ita na rike ya Rasulallah yabon ka ba zan daina ba. Mai kyautar girma ƙaunar ka ni dai ita na rike ya Rasulullah yabon ka ba zan daina ba.